Assalamu alaikum jama'a, sunana Ishaq Abubakar Dutse wanda kuka fi sani da Abba. Ni na rubuta wannan labari na abokai. A yanzu haka mun zo ɗaukan wannan shiri ne a cikin wani ƙayataccen babban botik da wanda muke tunanin ya fi kowanne botik a girma da kuma haɓaka a cikin wannan gari na Dutse. Suna wannan botik Ashab. Jinjina da kuma godiya ga waɗanda suka ba mu tallafi ko kuma ce masu wannan botik din. Tabbas sun fito da wannan fim din, ko in ce sun taimaka mana domin mu ga sunan da muke bukata mun yi wannan fim. Jinjina gare su, gaskiya ne. Sai kuma jamilar mu mai kyau za ta gabatar da kanta. To dai ni ce Sayyada yar Matan Bauchi, garin Azare wanda aka fi sani na da Nabila, amma a hidimar industry Kano da Jigawa a fi sani na da Sayyada. Ne ce dai zan ce ruwa da tsaki na wannan aiki, ba abin da zan ce sai dai masoya, ina muku fatan alkhairi. Za ki sa sunan ki kadai baki sako ni baki, kina tawa da nan Jamila mai kyau kina. Abokai ne. To gashi nan yayi muku bayani ga kuma aminiya ta wanda ni ne abokin marubucin wannan labarin, kuma ina ɗaya daga cikin jaruman cikin wannan fim din na Jamila mai kyau. Yar fara kyakkyawa. Wannan mai danganan hanci. Cameraman, me za ka ce ga wannan? yar mutan garin Kano. To bari yar fara doguwa kyakkyawa ta yi. Ba na son ce To muna ji. Kowa kyakkyawa. Sunanki? Rabi'atu Rabi'u Isa. Kano. Garin Kano, a cikin ƙauyen Kabo. Kun fahimta? Wannan shine asalin Kauyen Kabo? Allah ya kara wa shi rayuwa. kenan. Cameraman. Musa Haruna ba? Me ne haka? Ba duba a cikin bidiyon ba? Wannan sabon shiri da za mu kawo muku insha Allah ba zai wuce nan da sati ɗaya ba, kuma wannan shirin da muke yi sunan shi Abokai. Ina fatan cewa za ku kalli wannan shiri kuma zai ƙayatar da ku. Mun gode sosai masoya.